Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yawwa ga shi wannan airdrop din akwai potentiality, akwai kyakkyawan hope a kansa. Zai iya samun alkhairi sosai. So yanzu ga shi nan abinda za ku fara yi da farko shine za ka shiga MySys browser ɗinka as usual ko Kiwi. So yanzu mu za mu amfani da MySys kamar yadda za ku gani ga shi. So za ka taɓa MySys browser ɗinka. In the first place za ka zo ka taɓa wajen search engine ɗin nan. Za ka taɓa search engine naka sai ka danne shi, sai ka yi pasting na link ɗin da ka yi copy kamar haka. Ka danne ga pasting sai ka taɓa. So idan ka yi pasting ɗin zai nuna maka wani link gashi a nan gefe ga abin da ka yi pasting a can. So da ga kuma wani link a nan gefe, so shi za ka taɓa. Za ka taɓa shi. Idan ka taɓa za ka ɗan jira zai kai ka cikin wannan site ɗin. Yawwa idan ya kai ka cikin site ɗin gashi nan ya kawo mu cikin site ɗinsu. So zai nuna maka wannan ga wani score nan 0 baka tara point ko ɗaya ba. So yanzu abin da za ka fara yi shine look off can daga sama hannunka ta dama a sama ga guri nan za ka taɓa nan waccan yankan guda 3. Idan ka taɓa zai nuna maka gurin connecting wallet. So zai ka zo kai connecting da wallet ɗinka sai ka taɓa gurin. Sai ka zaɓi wallet da kake buƙata kai connecting ga OKX, ga Get.io wallet, ga Unisat, ga Bitget. Za mu yi amfani da OKX wallet yanzu insha Allah. Za ka taɓa. Kowace wallet da ka yi amfani da ita ka san yadda ake zuwa ai connecting wallet ka je sannan ka dawo ka yi sign in. So insha Allah yanzu za mu ɗan dakatar da bidiyon za mu je mu yi connecting wallet mu dawo. To yawwa gashi za mu shiga za mu yi connecting wallet ɗinmu, za mu danna connect gashi nan. Idan da ita kake amfani to kai sai gani, in ba da ita kake amfani ko ma dai menene za ka yi connecting. Kowace wallet ne za ka yi connecting. So za ka ɗan jira shi kafin nan. Ga nan zai ce kai confirm, za ka danna confirm. Sai mu danna confirm. So ina ganin wallet ɗinmu please link your Twitter account. So mun yi connecting wallet sannan sun ce mu yi connecting Twitter account ɗinmu. Za mu danna nan mai linkin da Twitter account ɗinmu. Ka danna nan za ya kai ka gurin Twitter ɗinka ka yi authorizing ne nake expecting. So sai mu ɗan jira shi network ɗin yana ɗan wannan ɗinmu. Yawwa gashi yana ƙoƙarin buɗe mana cikin Twitter. Za mu yi authorizing gashi kamar yadda kuke gani. Za mu danna wannan gurin da aka saka authorizing ɗin. Gashi sai ka danna ka authorizing. In kuma baka yi log Twitter ɗinka ba sai ka saka Twitter username da password ɗinka ka yi log in na Twitter ɗinka. So gashi yanzu mun yi authorizing na Twitter ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. So muna jiran su kafin nan sai a approve. Yawwa gashi nan yanzu sun mana linking ga wallet ɗinmu ta fito. So ga home, ga airdrop, ga leaderboard, ga explorer na testnet, ga bridging testnet shi ma. So insha Allah za mu samu time mu yi bayanin waɗannan. So yanzu dai abin da ya kawo mu nan shine airdrop da sauransu. Za mu shiga airdrop da fari. Yani ya kamata ya shiga cikin nan airdrop bara mu gani. To ko shi kenan mun gama abin da suke buƙata bara mu shiga home mu gani. Okay. Ashe duk wanda muke dannawa ma yana tafiya. Okay ba mu kula ba ne. Bara mu gani mun tafi home. Yawwa to bara mu koma nan ɗin kamar yadda muka shiga a fari. Za mu taɓa airdrop. To gashi nan za mu jira shi ya kai mu cikin airdrop ɗin. Yawwa gashi ya shigo da mu cikin airdrop ɗin. So wannan social airdrop ne aka ringa participating kamar a Twitter ɗinka tunda ka je ka authorizing na Twitter. So ga inda za ka ringa ganin point ɗinka nan gurin. Nan za ka ringa ganin point ɗinka. Yawwa kamar yadda kuke gani nan gashi nan original tweeting. A nan za ka ringa ganin point ɗinsa. Sannan tweet reply na reward wanda za a maka shi ma a nan. So ga tweet data reward shi kuma shi ma a nan. So
duka dai ga su nan za ku ga su ga cotton official post, sannan ga daily sign in, ga friend invite in ka yi inviting friend, ga invitation commission, duk ga su nan da sauransu. So ga yanda tsarin point din nasu yake nan. Idan ka yi viewers, duk wanda ya viewing za ka samu point 2 idan ka yi posting, wanda ya like za ka samu point 30, wanda ya reply point 60, wanda ya retweeting shi kuma point 240, wanda ya quoting point 300. Advisably ya kamata mu fara, idan muka fara participating mu rinka kokarin yin quoting, mu samu mutum ɗaya mu rinka mai quoting kamar 10 yauwa, ina ganin is better insha Allah. To Allah ya bamu sa'a. Duk sanda ka shigo, ko kai za ka yi ko kai za a mawa, ka damu da kama mutum quoting da retweeting da quoting sun fi maki, don haka kawai mu damu da su. Retweeting ya ninninka reply point sosai. So Allah ya bamu sa'a, Allah ya bamu sa'a. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bamu sa'a a wannan airdrop. Allah ya sa mu samu abin da ba mu taɓa tsammani ba ma a cikinsa. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan wata da muke ciki mai alfarma.